malam da Allah in taimaka min dan Allah. Lafiya da ko? Da Allah wallahi wurin ƴan uwata na taho. To kuma irin bata nan shi na nace da Allah ka dan ara min waya. Yau ta shiga. To shikenan ba da mu ba. Ni shi na an matsala ta da ita. Ina kiranta ba ta daga wayarka. Yau ta shiga. To shikenan ba da mu gama. Wai ke kina ina dan Allah ga na to gargaran ki ban ga nake ba ni ba su irin walakancin ka. Ke kawo wanda ke ce min taho na to kuma ban ga nake ba. To ki sauri. Yawwa. Kin gama? Kan bari. Kamar ya na ba. Waya ta baki bani. Kamar ya an baka. Ya waya ya ba za ki ban waya ta baki sai an ara miki waya za ki kira uwarki kuma ki ce mai waya. A'a ke kika ce uwarki baki nan kuma yanzu daga baki waya aran waya ki ce kuma kaza. Malam bari in wada maka ka wuce ka bani hanya. Ya in wuce in baki waje ni da waya ta. Ni da waya. Ina ba zai ba. Yau to ga ofisa ne ya dawo. Yalla bai waya zan bashi haka ya ina waya wai sai na bashi waya. Yalla bai. Ni na fita gaskiya. Ya uwarta ce bata nan wai ta ce wai in ara mata waya ta. Wai za ta yi waya. Na dauki wayar nan na bata wai kuma ta zo ta ce waya ta ce. Haba yalla bai. Wallahi kai barawo ne. Wallahi ni ne nake bi gaskiya yalla bai. Allah kai barawo ne. Sai ka je office. Wallahi yalla bai na fita gaskiya. Kai anya ba kai aka je ba kuwa. Yalla bai haba yalla bai. Yalla bai. Ƙarya yake ta hede. Yalla bai ina da magana wallahi yalla bai. Magana ta ka ara mun waya kan kira wayan nan ta wace. Amma fa in na baka in dai ka kira ba ita bace Allah ya kaje office. Wallahi na da yalla. Wannan rayuwa kai gaba ɗaya rayuwa ta bi ta lalace. Kai na hannun naka ma so ake kwace haram din ma guduwa take amma so ake bita. Kaji ko kai fa na ga ma wayannan waya ta ce kai fa na ga ma. Kaji ko kawo barawo ne. Haba kai rayuwa wannan rayuwa a matsaro yanzu da ba kai da tuna an shani. Yalla bai. Yalla bai. Nagode sosai ba. Nagode sosai ba.